Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa a ƙarƙashin bidiyon nan domin samun sanarwa ta sababbin darussanmu daga nan Kidafa TV Kano. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ƴan uwana ɗalibai, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan channel ta kimiyya da fasaha mai suna Kidafa TV. Kamar da yadda jadawalin shirye-shiryen namu ya nuna, yau Asabar wato 20 ga watan biyu shekara ta 2021 a kalandar miladiya. Darasin namu na yau shine Biology Practical mai taken yadda ake gwajin ko akwai sinadarin sukari a cikin fitsarin mutum ko babu. A cikin darasin namu na yau za mu nuna yadda ake gane ko akwai sinadarin sukari a cikin fitsari ko babu. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai hanyoyi guda biyu da za mu koyar na gwajin. Hanya ta farko ita ce Benedict test, amfani da ruwan sinadarin Benedict. Hanya ta biyu ita ce Fehling test, amfani da ruwan sinadarin Fehling. Gwaji da Benedict. Kayan aiki: gilashin test tube, mariƙin gilashin test tube, fitsari, ma'aunin silinda, ruwan Benedict da kuma Bunsen burner. Yadda ake yi: ɗauki samfulin fitsari ka auna milimita 2 da ma'aunin silinda kamar haka, milimita 2. Bayan nan sai a juye shi a gilashin test tube kamar haka. Wannan fitsarin da aka auna sai a juye shi a gilashin test tube. Bayan haka sai mu ɗau ruwan Benedict da ma'aunin silinda mu auna milimita 5 kamar haka, milimita 5. Bayan nan sai mu ɗauko fitsarin da muka auna mu juya ruwan Benedict da muka auna a cikin gilashin test tube kamar haka. Sannan sai mu ɗauko mariƙin test tube, sannan mu riƙe test tube kamar haka. A ƙarshe sai mu kunna wutar Bunsen burner mu kara gilashin test tube muna karkaɗawa na tsawon minti 2. Idan kala ta canja kamar haka, to akwai sinadarin sukari a fitsarin. Za ka iya samun waɗannan kaloli. Kalan farko na nuna ba siga, ta biyu tana nuna akwai rabin kaso, ta uku tana nuna akwai kaso 2, ta huɗu tana nufin akwai sukari da yawa. Amfani da ruwan Fehling. Abubuwan da ake buƙata: test tube, mariƙin test tube, fitsari, ma'aunin silinda, ruwan Fehling fari, Bunsen burner. Yadda ake yi: da fari za a ɗau samfulin fitsari da kuma ma'aunin silinda a auna milimita 2 na fitsarin kamar da yadda muka yi a baya, milimita 2. Sannan bayan an gama za a ɗauko test tube a juya wannan milimita 2, sannan sai a ajiye shi a ma'ajiyarsa. Bayan haka za a ɗauko ruwan Fehling shuɗi sai a auna milimita 2 shi ma kamar wancan, sannan sai a haɗa shi da wancan fitsari da muka auna na milimita 2 a cikin test tube kamar haka. Bayan an ajiye sai a ɗauko ruwan sinadarin Fehling farin kamar haka, shi ma a auna milimita 2 kamar haka, milimita 2. Sannan sai a gwama shi da wancan sinadarin da muka auna na fitsari da ruwan Fehling shuɗi kamar haka. Sannan sai a ɗauko mariƙin test tube a riƙe wannan haɗakar
A ƙarshe sai a kunna Bunsen burner a kara wannan haɗin ana girgizawa na tsawon minti 2. Idan ya canja kala kamar haka, ana nufin akwai rabin kaso zuwa kaso 1 na sukari a cikin fitsarin. Sai a duba kalolin kamar yadda muka faɗa a baya. Saduwa alkhairi. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa a ƙarƙashin bidiyon nan domin samun sanarwa ta sababbin darussanmu.